Yara na kun tashi lafiya? Yau zan ba ku labari ne akan wani tsohon. Muna so. Okay, thank you. Akwai wani kunkuru wanda yake neman kuɗi a gurin wani alade. Yau in ya samu kuɗi sai ya kai wa matarsa. Idan ya kai mata, ita kuma sai ta dafa masa abinci. In ta dafa masa abinci sai ya dinga gaya mata yau gashi abin da zai mata da abin da za ta mai. In ya dawo ma haka sai ta mai dai. Ko da yaushe suna zaune lafiya tsakaninsu. Kawai sai ya shiga wani abu. Yana shiga cikin jikinsa, ita kuma sai ta ɗauke shi sai ta kai. Ranar tana dafa mai abinci, bayan ta gama za ta kai mai. In ta kai mai shi kenan sai ya ce kai wa alade.